صلوا على النبي. Nasanka shugaba habibi mujaddaba ilahi ka tallabe ni baitin yaban da zamma aikin da zuciya ta sanya shi kan gaba salati da sallama gurin da murshidi sai bul lisan kai kadai ne akan gaba masoyin da ya wuce dukannin abin yabo da kaunar sa ce idanuwa na take zuba da ahali hada sahabihi na sa sayyidi yabo nai farin ciki na wake mujtaba habibul ilahi akramul akramin ne ziyarar garin ka na tauya mujtaba sharuka na fili da zahiri ina gon ka dan amina fansar uwa uba mai yaye dukan duhun bata san magani na cutar jiki da zuciya ba ko farga ba madona khairul anam kai zan yi fahari idan ka kira ni mustafa zan zamo gaba idanu suna zubar hawaye abanka ne ta farki aban na kan yaban kai raman safa gode wa malamai iyaye da suka jawo hanyar yaban sa ya habibi mujtaba nasashe hana tijani shi dai idan ka ne da barha makaulai shakin ya suka gaba nasashe ka harazi sanyo da jini a bando da shakabiru maula ya shugaba badadun mu musdafa wani na ka babu shi masoyar rasulu su kadai ne akan gaba biyayya ga sayyidi gurin kauni dole ne idan ka ki kai kai wa kanka karanta ba aya mazu mazu wanda musa ya banka ne kamun nubuwa ya cire ya kuran kwafa habibul ilahi sanna haske ga zamani kayayen duhun hijabu ka dan na yau gaba jini na yaban ka ne yabo na gare ka ne ina wanda zan yaba saman khaira mai shafa tunani da hankali a kaunar ka sun tafi najin yaban ka zuciya ta tana gaba ashe so yana da raddadi bai da magani ga dukkan abin da yan ruka ba zai tashi ba fansar rai yaban ka musdafa khaira hashimi najin ka da har a ruhi ya shugaba tataccen farin ciki na wake ka sayyidi nishadi da walwala ya bona ka shugaba na so ka san da ni kai mun ta goma shi soyayya ta gaskiya tana kan ka mujtaba ai dukkan abin da za a wake wai kai ka ba kai ne rahama ga duk halitta uwa uba na taso da uzuri ya maula ya madadi kayayen dukkan duhun da ke sa na fargaba kalaman da zan fada a hadarar ka banda su soyayyar ka ce ta jana har ma nake zuba baki na da kuskure da furci na gangare ina so a karbo uzuri na ya shugaba amanar ubangiji ina so a fita ni da rudi na zamani a kubutar na shugaba imani na kai da shi cikawa da zanayi a tashe ni karkashin ka tutar ka shugaba biyayyan abun da za na sanya cikin jiki madafar mu khairu khalqi kai ne na sa gaba zababban ubangiji da kai zan yi rangaji a begen ka zan yi rausayawa mujtaba bacci zan yi
kashi yake sa ni nutsuwa babu abin da zai daraka dadi ya shugaba tuka ho gare ni kai kadai da Ahmadi idan an fade ka sai da manta ta fargaba taka lafiya ay rasulul malahimi jini na gare ka ya zaro fansa shugaba san ka shugaba habibi muhammadi ba wai dan na burge wani kowa canan gaba mataki gare ni ya kasance rugo da kai yayi ta damuwa da cuta da fargaba abun so abun ruka soyayyar ruka ta shiga baranan rubutar ta sarwadan ko zuwa gaba tijanin ka na ka ne masoyi gurin ka ne yarda ce nake ta so kai mun ya shugaba babu abin da zanayi akan wanda sun kai alfarma kadai nake bukata ya shinta ba domin so na Fatima da kai wadiyar ka ce ka karbe ni gano man da komai ya shugaba alfarmar Abu Bakar da Usman da Umaru domin Sayyidi Ali ce ne na yau gaba ka gabarta wa uwa uba ya ilahi na kanina suno su sa da shi dan mujinta ba karbi yabo ga Sayyidi ko da baiti wahidi ya dan zuciya na yau ya banta shugaba na san ka shugaba habibi mujaddaba.